Kidnapping kun fara yi yayin daga ina ne? Gaskiya ni tsakan da Allah na fara yin shi nan ne na fara yin shi. Nan a Ogun State ka fara yi? Kace ke dan Ilorin ne? Ni dan Ilorin. A waje nan ne a Ilorin? Abin ga Charagi. Charagi. Kana ji rubanci? Okay. Yanzu tun da kake kidnapping yanzu kai kidnapping mutane sun ke nawa? Gaskiya ni mutum ɗaya na farko shi na fara. Mutum ɗaya wanda mun fara yanzu shi ne. Mutum da? To kun kama mutum a ina ne? Mun kama shi gonan shi. A gonan shi? A waje ina ne? A can wajen da yake ban san sunan ke dan garuruwan nan ba da yake ka sai mutum yana ba ko in ba tambayi sunan wuri ba. Okay, ba mu dai ogire ne ko? Can wajen Jabode ne. Can wajen Jabode ne. Jabode ba? Kuka kama mutum? Kun karba nawa wajen sa? Mun karbi miliyan 15 wajen. Kun karbi miliyan 15? Shi mutum aikin gona yake? To ya dai zo gona da yamma. Ya so da yamma gona. Ya kuke karban kudin? Kuna kaya me kuke yi ya kuke karban kudin? Ba da ni aka karba kudin nan. Waɗanda sun karbo su mutum uku ne. Mutum hudu? Mutum uku sun karbo. Mutum uku suka karbo kudin. Nawa ka baka? Ni 500 an karba. 500? Kuku biyar ko? Mu bakwai ne. Kuku bakwai? An baka 500 ko? An ba 500. Kuka bari mutum. Ana kawo kudin kashi ne ko kuma? An ba wasu sun kashi ne da hannu. Da hannu ka kawo? An kawo cikin daji? To da yake ban san inda sun karbo su ba maganan gaskiya. Ka san yanzu ba wani koyi. Ban san inda sun karbo su kuma ko baba da ya tambaye na gaya mashi gaskiya. Waye? Wannan baba. Okay. Na ce mai gaskiya ban san inda ban sani ba shin cikin gari sun gaje sun ka karbo su a sun kira an zo sama hanya an ba su ne ban sani ba amma dai su uku suka karbo su. Okay. Ta yanzu me kake so gwamnati su yi ma yanzu haka? Me kake so gwamnati su yi maka? To yanzu gwamnati hukuncin da duk ya dace ta yi mini idan kuma za ta tausaya mini ina roƙon alfarma wannan abi ya zama bishara zuwa gare ni in daina da dama aikin ba wai na daɗe da shi bane kuma in Allah ya yarda wannan al'amari wanda ya faru na imani ga Allah ni na san zan bar shi har da Allah na san zan bar shi saboda ba hanya bace mai kyau wannan duk wanda an musulmi wanda ya yarda da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai halitta ce ko doshe na cin dukiyar jama'a ba amma ni garanti wanda ya sani wannan al'amari na so a kama shi tun farko amma Allah bai kaddara an kama shi ba duk lokacin da sun kama ni na ce su zo su yi hakuri mu je da ku kama mutum kuka budan da kuka kama kun yi mishi me kun kashe na ne an kai shi cikin daji a cikin daji ke me ne ainihin aikin naka da kuka kama kun kama mutane ke me ne aikin naka ina kuka kama me ne ka fara yi a me ne kuke aikin me aikin naka aikin na idan aka kama shi ni sai dai in dafa abinci in ɗebo ruwa okay ka ɗebo ruwa ka dafa abinci okay to akwai rijiya a cikin dajin ne a'a rahi dai kamar rahi mai ruwa okay kuka ba su kuna ba su kashi ko ni to suna ba su kashi amma ni dai tabban hakika ni kaji aiki na kenan daga cikin aikin da nake okay yanzu aka wayan da kuka kira waye ke da wayan da kuka kira idan an kama su hakan nan su bi ku kira mutanen su ba sai ku bi ku kira mutanen da kuka kama ba hausan shi yan kun kama mutane yan uwan shi za ku kira yan uwan shi kuka kira wayan shi dai wayan shi suke doka shi zai ce a bashi waya ya kira gida kira gida okay to da wayan na shigo to shi zai kira wanda zai zo ya karbe shi to shikenan